kar ku tsaya nan ku tafi cikin ya zo a cikin Gospel of John chapter 14 verse number 1 nan ma ya karyata ya nuna shi ba Allah bane, domin a nan gurin ya zo a cikin Gospel of John chapter 14 verse number 1 yana buɗe baki ya ce kai imani da Allah kuma kai imani da ni, ma'ana ya ce ai imani da Allah kuma imani da shi. Jesus ya ce da kansa ya ce ai imani da Allah kuma imani da shi, ma'ana ai imani da Allah a matsayin Allah makaɗaici, wanda Allah aka yi imani da Allah matsayin Allah makaɗaici wanda shine aiko annabi Isa. Mu je mu duba zo a cikin alqur'ani Jesus kira yana buɗe baki abin da ya ce mana, yana buɗe baki yake cewa inna Allah rabbi wa rabbakum fa abudu ala siratin mustaqim, yace lalle Allah shine ubangiji na kuma shine ubangijin ku bauta masa wannan hanya ce madaidaiciya. Zamu ga cewa ga abin da Jesus ya faɗa ke a nan gurin ma ya ce Allah shine ubangijinsa kuma shine ubangijinsu, su bauta masa wannan hanya ce madaidaiciya. To za ga cewa duk wanda yake bauta ma Jesus yake a matsayin Allah ne, makaryaci ne, in dai aka ce an sa aka ce ga bauta fastotin da suke ce muku makaryata ne suke cewa shi Allah ne. Za mu ga cewa duk wanda suke cewa shi Allah ne ƙarya suke. Bayan haka ya zo a cikin suratul Maryam chapter 19 verse number 26 Jesus kira him yake cewa inna Allah rabbi wa rabbakum fa abudu hadha siratin mustaqim, yace lalle Allah shine ubangiji na, yace kuma shine ubangijin ku bauta masa wannan hanya ce madaidaiciya. Zamu ga cewa duk wanda yake cewa ma'ana annabi Isa Allah ne ko dan Allah ne makareci ne tufara. Duk fastan da yace muku annabi Isa wai dan Allah ne ko Allah ne makareci ne ba sa iya nan ba. Akwai ayu da dama za mu ga cewa waɗanda suka zo suke ƙaryata, ma'ana suke ƙaryata maganganun da waɗannan fastocin suka fara so da ƙaryarsu. Akwai ayu da dama waɗanda za ga cewa ga sun zo da dama waɗanda suke ƙaryata maganganun da waɗanda kiristun suke cewa annabi Isa Allah ne. Akwai su da dama a cikin littafin Bible, kawai dan wani abu dan kaɗan za su dinga yin ƙarya, to su rinka ƙarya kawai dan wani abu dan kaɗan da za su samu na rayuwar duniya kawai su rinka mutane ƙarya. Wata rana ya zo a cikin book of Mark chapter 10 verse number 17 to 19, mana ya zo a cikin book of Mark chapter 10 verse number 17 to 19. Wata rana wani ya rugo da gudu ya zo wajen annabi Isa, Jesus kira yake ce masa wani aiki ne zan yi, ce mata malam managarci wani aiki ne zan yi in samu rai madawwami, ma'ana ya tsira. Jesus yana buɗe ke ce wa ya ce ka kira ni managarci, wa ya ce ka ya faɗa kawa ba, ya ce wa ya ce ka kira ni managarci, ai babu wani managarci sai Allah makaɗaici, haka ya ce ba, ya ce wa ya ce ka kira ni managarci, ai babu wani managarci sai Allah makaɗaici. Haka shi ba Allah bane ke faɗa fa ya kama wa ya ce aka kira shi managarci. Jesus fa yake bayanin cewa wa ya ce a kira shi managarci, ai babu wani managarci sai Allah makaɗaici. Amma za ga cewa kiristoci suna buɗe baki, fastoci suna cewa annabi Isa Allah ne. Gashi nan a je a duba cikin wannan book of Mark chapter 10 verse number 17 to 19. Yana buɗe baki wani rugo yake tambayar sa, yake cewa wani aiki ne zan yi, yake cewa gurcica wani aiki ne zan yi managarci, malam managarci wani aiki ne zan yi in samu rai madawwami, ma'ana ya tsira kenan, yana nufin tsira a lahira, ya shiga aljanna. Sai ke ce masa wa ya ce ka kira ni managarci, wa ya ce ka kira ni managarci, ai babu wani managarci sai Allah makaɗaici. To me yasa bai ce shine Allah ba a nan gurin? Me yasa ya kore? Kaga ya kakkaryata annabi Isa, ya kakkaryata duk Jesus, ya kakkaryata duk wanda suke ce masa shi Allah ne. Gashi nan yana bayanin cewa babu wani managarci sai Allah makaɗaici. Kaga cewa kenan wanda suke cewa shi Allah ne makareta ne, fastocin da mugayen makareta ne. Ko ku diga aikin karfi nan ku je ku nan kuɗi kuke bukata, a je ai faskare mana ko a je ai noma mana, shi ma da aiki ne, ko a je ai turun baro, shi ma da aiki ne. Idan zaka tsira da kanka, wanda a shari'a ta kuta Bible din ita ma bata hana ba, mutum ya je turun baro ya samu abincin da zai ci, ko mutum ya tafi yayi dukkan wani aiki inda bai saba ubangiji ba. Amma sai ku zo kuna halakar da mutane. Ga dai wannan ayin nan kuna gani da muka kawo yanzu, ga ta nan abin da yake cewa ma'ana wa ya ce ka kira ni managarci, babu wani managarci sai Allah makaɗaici. Abin da ya ce masa ke aiki gaya masa kada ya sha giya, kada ya kisa, kada ya kaza yi ne ya farfaɗo masa maganganu. To me yasa ku kuma ba za ku faɗa da mutane ku nuna masu shi ba Allah bane? Ga ayoyin nan da muke kawo waɗanda suke korewa, suke nuna cewa annabi Isa ba Allah bane, suke nuna cewa annabi Isa ba Allah bane. Ya zo kuma bayan haka sai mu je mu duba, ya zo a cikin Gospel of John, chapter 5 verse number 30, yake cewa ba yin komai da umarnin kansa sai da umarnin wanda ya aiko sa, ma'ana hukuncin adalci, ma'ana shi ba yin komai da umarnin kansa sai da umarnin wanda ya aiko sa, sannan kuma hukuncin adalci. Me yasa ba ku ringa faɗa mu kiristoci wannan magana?
me yasa ba ku faɗa masa ku ce baya iya komai da umarnin kansa da umarnin wanda ya aiko sa, kuma hukuncin sa hukuncin adalci sau tsabar san kuɗi ya ku zo kan ku ringa halaka da bayan Allah. Allah ku ji tsoron Allah. Wannan abin da kuke kuna cutar da kiristoci ne, domin annabi Isa ba Allah bane ko ba dan Allah bane, ba Allah bane ko ba dan Allah bane. Kuma duk fastan da ya nuna min inda annabi Isa shi da kansa, Jesus shi da kansa ya ce shi ne Allah maɗaukakin sarki, a bauta masa, kada a bauta ma Allah, shi za a bauta ma, wallahi sai na koma kirista. Sannan aya ta biyu, magana ta biyu, duk mutumin da ya nuna min Bible ya ce sama, ma'ana da aka yi tsawa sai tarakunta suka girgiza, to duk fastan da ya nuna min filar ta tokare sama, na shirya zan koma kirista. Waɗannan guda biyu, da inda ce shi Allah ne, wannan magana ne, da kuma ta magana filar inda suka tokare sama, na shirya zan koma kirista. Domin Bible ya faɗa, ya zo a cikin Job chapter 26 verse number 11, ya ce da aka yi tsawa sai da tirakun sama suka girgiza, pillars tirakun da suka tokare sama suka girgiza. To duk mutumin da yana mun tirken da tokare sama sai na koma kirista. Waɗannan guda biyu su yake abin yake magana akan su. Kau ku zo ku rinka ƙarya, ku je ku yi aikin kuɗi ku samu kuɗi mana, wanda Allah dai bai hana ba, amma ku zo sai ku rinka halaka da bayan Allah subhanahu wataala.